Autan shago Aminu ko? Kana. Autan shago Aminu. Autan kai. Kowa ya buge wani fa. Allah ban da sa. Ba. Ala hadi sai bala wala sai ka gwada mana kaina. Kan ne ji ka me na wani. Ya kada kula da an ga da sauki muke da muke rabi ta ana gani amma hauta ɗayan tsaro ga dangan lambe tsakanin dan mahauta da shi da ɗayan tsaro ga shi da kira ana da kira da ni tsakanin ɗayan tsaro da shi da ɗan mahauta yau ba jira wallahi ba jira ga dangan tsakanin dan mahauta da ɗayan tsaro barkatun kariya Allah ya kiyaye Allah shi ba da rabo sa'a ba dan nan ne har ka bari a baka labarin wannan shahararren danda tsakanin dan ma'aikata da shi da ɗaya tare barkatun kariya Allah ya kiyaye amma a wani magana ba ni akwai da wanda ya wuce ba dan nan ne tsakanin ɗaya tare da shi da ɗaya tare dan ma'aikata wala tsakanin na mawata da shi da ƙarfi amma an hula rabu ya hula wannan mai hula da aka zaba aka gaya
bane ka ga 11% ke gare ni wallahi.